ina yi tuna abin da ya fara ban mamaki na taɓa kallo akwai wani kana da ake ce ma risala kuma an rufe ta yanzu ta larabawa ce ko akwai irin su a risala da na taɓa ganin wani barnamiji cewa indiya akwai wasu mutane masu bautar bera wani gida ne babba aka yi duk Sokoto babu irin shi irin gidajen central London ne bera mutane suna kuka suna tabarruj suna kuka bera yana ta shan madara yayi bulbul to na kalli wannan program ba a dade ba sai ni je London so ina da wasu mutane da muke mu'amala da su yan India sai ni tambaye guda yace shin kai bera kake bauta ko shanu sai ce both da su biyu yana bauta bera yana bauta shanu da aka ga wani sa bauta ba yake akwai wani yaro mai basira yana da kyau amma nan doctor baka tambaye shi bambancin bautan saniya ko kuma bera ai kawai ni fa buhi tallabi aslama kawai ya samu dasha ya samu kana bautar bera kana bautar shanu goma da sai ta cikin su ba wanda ya kai bauta bai a sai guda biyu gaba ɗaya so akwai wani yaro Shadrach ake ce mai shi ma yaro ne mai kokari mai hazaka mai fahimta kuma in ka gan shi yana da siffa mai kyau ina zama da shi a bau sai shi ma na gita mai wannan tambaya na ce me kake bauta kan shanu ko bera sai ce ba su sai ce bai gwada mai abin da yake bauta sai sa a hannu aljihu sai ɗauko wallet a cikin wallet ɗin sai gina shiga wanda yake bautawa in ce Allah sarki wani abu ne haka kawai wani ɗan dodo ne haka ka san an ce akwai masu bautan abin nan kashi na dabbobi ma abin nan ba girce karaje shi zai nuna maka ce shi yake bauta ma wallahi da ko cikin aljihu ya gura bin ce Allah mun gode ma akan ni'imar musulunci so an haɗu da mutane daban-daban an haɗu da waɗanda ba su da addini ba su ma yadda da addini ba yanzu ɗaya daga ciki wanda ina baka experience ɗin zamana ne na farko na magister aske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.